Wannan labari ne wanda yake faruwa musamman a yankunan na arewa, wacce wata mata mai matukar kyau wacce take da mugun kyau wacce ake kiran da suna Amarya. Saboda tsananin kyanta har wasu daga cikin mutane suke cewa ba mutum bace aljana ce. Assalamu alaikum. Ku danna mana subscribe ta yanda za mu ringa sanar da ku daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Farkon labari, akwai wata kyakkyawar yarinya wacce ake kira da Fatima, wacce take zaune a cikin wani gari wanda ake cewa garin duhu. Saboda tsananin duhun garin, mutane sukan jin tsoron wasu abubuwa, musamman kukan tsuntsaye irin wanda ba a saba ganin su a cikin al'umma ba. Fatima ta kasance 'yar gidan wani attajirin mai kuɗi wanda mahaifinta ya shahara a fannin tsoron aljanu. Duk da haka ne ya sa ma baya barin 'ya'yansa su fito da daddare saboda yana tunanin tabbas za su haɗu da aljanu. Fatima ta kasance kyakkyawa ce, sannan kuma ga ta doguwa, tana da wasu idanu bula-bula, musamman idan ta kalle ka da idanun nan nata sai ka ji tamkar an tsine ma saboda tsananin hasken da yake cikin wannan idanu nata. Saboda mugun kyanta, samari da dama sun zo neman aurenta, amma duk wanda ya zo neman auren Fatima daga nan sai ya faru da wasu abubuwa. Wani ya fara rashin lafiya, wani ya ɓace kwata-kwata ma ba za a sake jin ɗuriyarsa ba, wani kuma zai koma gida a jinyace kullum cikin rashin lafiya. Tun daga nan mutane suka fara tunanin cewa tabbas Fatima ba mutum bace, sai dai an samu wani jarumi kuma sadauki wanda ake kira da Dan Juma. Dan Juma ya yanke shawarar zai auri Fatima duk da jita-jitan da yake ji a kai. Saboda haka ya je nemi izini wajen mahaifinta. Mahaifinta ya bashi auren Fatima, amma sai dai iyayen Dan Juma sam ba sa so, da mahaifiyarsa da kuma 'yan uwansa suna ta cewa zai auri Aljana. An yi auren Fatima da Dan Juma cikin kwanciyar hankali, sannan an yi biki iya biki. Sai dai lokacin da Dan Juma zai tafi da amaryarsa da daddare, suna cikin tafiya ya ji tsoron da bai taba ji ba saboda wani al'amari da ya faru da su a yayin tafiyarsu. Gaba ɗaya gari ya canja, aka yi wata iska mai mugun ƙarfi, sannan gaba ɗaya kwangaye da suke cikin wannan jeji da kuma fitilu kowanne ya faɗi, fitilu suka ɗauke, bishiyoyi suka kwanta. Can an kusa zuwa gidan Dan Juma sai suka ji wata murya mai ƙarfi. Dan Juma sai ya ji ana cewa, ka ɗauki ɗan uwanku kuma ba za ku dawo da shi ba. Ya ji tsoro sosai, amma ya ci gaba da tafiya. Can sai Amarya ta cake ta tsaya a guri ɗaya. Dan Juma ya ji ta mai wata murya mai ƙarfi inda take ce mai, ka aure ni amma baka san ko ni wace ce ba. Nan take ta ɗaga Dan Juma sama da hannu ɗaya kamar yadda mutum zai ɗaga jariri, sannan ta hau can saman bishiya da shi. Daga nan ta ɓace ta bi iska. Dan Juma ya faɗo. Tun daga nan ba a sake jin labarin Fatima ba. Bayan kwana biyu, Dan Juma ya dawo cikin hayyacinsa, amma dai ya daina magana har abada. Mutane wasu sun ce Fatima aljana ce, wasu kuma sun ce Fatima fatalwa ce ta dawo duniya domin ta gwada jarumtar mutane. Wannan shine ƙarshen labarin Dan Juma da kuma Fatima. Assalamu alaikum. Ku danna mana subscribe ta yanda za mu ringa sanar da ku daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.